ba ni ɗaukar sa saboda wallahi wata babban matsala ce wacce in dai ban kai kuɗin ba a cikin yadda ya zama amma ban san ɗaukar tawaye ba a cikin kuɗi za ku kalli gidan ku duka bashir yi magana ya ce ɗaukar tabarani ce tabarani ba ɗaukar tabarani ce to kai a cikin kai tabarani ya lokaci ta farko ko sai ka ta iya ne tabarani na Allah ka taimaka mu a bani ɗaukar kamar yadda ne maka bayani ina cikin damuwa ne mai girma in ya so sai mu ci gaba da zibi kai kuma a baka ɗauka ta gaba idan kun amince min shi kenan yana magana yana ganin sauran yaran gaba ɗaya suka rufe da magana ai kauce haka ba mu da ba an Allah ya sai da bari ban zai nufi ce ai uba ba ko yi mutu wani albarma a gare ba saboda haka saboda haka kawai an baka na gane saboda haka an baka malam musa ce na gode da wani rufa muku asirin da kuka yi na gode kwarai da gaske Allah ya bani ikon biya da hannuna gaba da guda ba amsa amin shi ke kowa kuma ba a yi